Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Labari da ɗumi-ɗuminsa za a fara rataye 'yan bindiga 'yan leƙen asirin masu garkuwa da mutane da masu satar shanu a jihar Zamfara. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a ranar Talata ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka ta yaƙi da 'yan bindiga da laifuka masu alaƙa a jihar. A ƙarƙashin dokar, wacce ta fara aiki nan take, ta tanadi hukuncin kisa ta hanyar rataya ga duk ɗan bindiga da laifuka masu alaƙa da hakan a jihar Zamfara. Da yake jawabi jim kaɗan bayan rattaba hannu kan dokar, Matawalle ya ce dokar na cikin matakai ne na yaƙi da 'yan bindiga da masu garkuwa da satar shanu a Zamfara. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da ƙudurin dokar ne a ranar Litinin 27 ga watan Yunin shekarar 2022. Matawalle ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin doka don kare mutanen jiharsa. Za mu ci gaba da bibiyan hanyoyin samar da tsaro a Zamfara a ƙarƙashin mulkina. Ya kamata waɗanda ke sukar matakan da na ɗauka don samar da tsaro su yi la'akari da halin da muke ciki na hare-haren 'yan bindiga, su duba mutanen da ba su ji ba su gani ba da ake kashewa, raunatawa da garkuwa da su a kullum a sassa daban na jihar, in ji shi. Gwamna ya ce jami'an tsaro masu kare unguwanni ba su da bambanci da dakarun GTF na Borno da Amotekun a kudu maso yamma. Ya ce sabuwar dokar za ta ba da damar hukunta wanda aka samu da hannu wurin hare-haren 'yan bindiga da laifuka masu kama da su a ƙarƙashin doka. Duk wanda aka samu da laifin harin 'yan bindiga, garkuwa, satar shanu, ƙungiyar asiri ko yi wa 'yan bindiga leƙen asiri zai fuskanci hukuncin kisa. Ta kuma ba da damar yanke hukuncin ɗaurin rai da rai, ɗaurin shekaru 20 ko 10 ba tare da zaɓin biyan tara ba ga duk wanda aka samu yana taimakawa masu aikata laifin. Matawalle ya yaba wa majalisar jihar don jajircewa wurin yin aikin su na doka. To, duka anan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma kana da wata tunatarwa ko wata sanarwa, to za ka iya ajiye mana ita a akwatin comment. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa tare da mu.